Babbar kotu da ke jihar Kano ta yanke wa Sheikh AbdulJabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Allahu akbar. Babbar kotun shari'ar musulunci ta jihar Kano ta yanke wa Sheikh AbdulJabbar nasiru kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samunsa da laifin yin kalaman rashin tarbiyya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An yanke masa hukuncin ne ranar Alhamis bayan da mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce an same shi da dukkan laifukan da yake tuhumarsa da su. Daga cikin zargin da ake yi masa har da zargin cewa wa'azin da yake zai iya tayar da tarzoma a jihar Kano. Bayan an same shi da laifukan, sai mai shari'a Sarki Yola ya ɗage zaman kotun don ba shi damar rubuta hukuncin da zai yankewa shehin malamin. Bayan lokacin da mai shari'ar ya ɗiba a ba shi don yanke hukuncin ya cika. Bayan ɗan wani lokaci kuma sai aka koma zaman kotun tare da yanke hukuncin. Sai dai kafin a tafi hutun Sheikh AbdulJabbar nasiru kabara ya yi magana ta ƙarshe, inda yake cewa lauyan da ke kare shi bai san shi ba ma shi sam, kuma ya bayyana cewa shi sam baya neman afuwa saboda a cewarsa sam shi bai aikata wani laifi ba, don haka a gaggauta yanke masa hukuncin da aka ga dama. A ranar Juma'a 16 ga watan Yulin 2021 ne gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da malamin a kotu bisa zargin ɓatanci ga addini da kuma tunzura jama'a da zargin da ya sha musanta. Babbar kotu da ke jihar Kano ta yanke wa Sheikh AbdulJabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Babbar kotu da ke jihar Kano ta yanke wa Sheikh AbdulJabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Allahu akbar.